Wallahi yau abokina kasuwa ta yi ja. Allah ko? Allah, yanzu ma sun ma nake in zagaya baya in biya wurin ɗan liti in sai nama. Ok, to muti. Mutahi. Ɗan liti an kai yau baka hiso ba. Wa yau mun ce jari. What? Fege baki. Kai na mun kai. Wallahi an gwa dan kulmi mun kai. Baka ji labarin abin da aka ciki ba? Me aka ciki halan? Ai zaki ya anka ce akwai hanyar nan. Maganar banza, mu ka tsaron zaki. Baka yi dama kenan. Wallahi da ga hanya ya koro da suna makaranta. To ai yara kace mu yara na. Za mu je ka raka mu in za ka raka mu. Yau ni jimalin. Dakata. Ɗan liti mu je ka rake mu in za ka rake mu. Ban ce ba na raka ku ba. Ni tsoron na guda kar mu je zaki ya biyo mu. Ko kun manta shekara biyu da na wuce zaki ya biyo magani sai ron duk ta cire. What? Mu ba mai gari bane. Mai gari abin da ya tsufa an fara su burbuɗa masa kishirin mutuwa. Ni tsoro a cikin zuciyarka. Ni fafar gaba ce kawai ta kama ni. Kar mu je ya biyo. Lema wannan. Mazaje ne. Mazaje ne. Mu mazaje ne. Wannan kiɗan mazaje ne. Shigo wannan na mazaje ne. Swagan nan na mazaje ne. Yan matan na mazaje ne. What? Ku yi follow da subscribe a YouTube da Instagram domin kallon sabbin shirye-shirye.